Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka wato Narami TV. Kada ku manta Narami TV channel ce da take kawo muku abubuwa da dama da suka shafi technology, suka shafi tarihi, gwagwarmaya da sauransu. Narami TV ma kamar kullum take kawo muku wani shahararren littafi na tarihin Shehu Usman, wanda wannan littafin ake kiransa Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, rayuwarsa da ayyukansa, wanda wannan littafi ne da ya tara tarihin rayuwar Shehu Usman tun daga farko haihuwarsa har zuwa ƙarshensa wato mutuwarsa, wanda daga bisani kun ji mun karanto muku kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin mawallafin wannan littafin, ma'ana wanda shi ne rubuta wannan littafin, muka kuma kawo muku takaitaccen bayanai akan abubuwan da suke cikin wannan littafi. Yau ma kamar kullum za mu ci gaba daga inda muka dora, amma kafin mu ci gaba bari mu jira ka danna mana wannan alama ta subscribe ka kuma danna alama ƙararrawa domin samun sababbin mu da zarar mun dora. Yawa yanzu na san cewar ka riga da ka gama dannawa, to bari mu shiga cikin shirin gadan-gadan domin ka ci gaba da sauraron wannan tarihin na Mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, rayuwarsa da ayyukansa. Bayan haka kada ka manta da danna mana alamar liking, kada kuma ka manta da yin sharing ga yan uwa domin su ma su aro su amfana da abin da muke faɗa a cikin wannan littafi. Ci gaba da karatun wannan littafi, malam ya ce godiya da yabo su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai komi kuma mai kowa, wanda ya bani ikon rubuta wannan littafi da falalarsa. Jin kai da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta manzon Allah annabi Muhammad dan Abdullahi da shi da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo su har ranar alƙiyama. Bayan haka ina godiya da yabo tare da addu'a ga mahaifana da suka tarbiyyantar da ni kuma suka karantar da ni har na samu ƙarfin gwiwar ire-iren waɗannan rubuce-rubuce. Allah ya ji kansu, ya saka musu da alhairi, ya sa da mu da su duk aljanna ce makomarmu, amin. Ina kuma godiya ga Alhaji Ibrahim Gandi Junaidu saboda gudunmuwa da ya bani ta hanyar warware wasu matsalolin tarihi da kuma bitar littafi. Allah ya saka masa da alhairi. Haka kuma ina godiya ga Malam Ibrahim Usman Musa mai mulki na Sokoto State Polytechnic da Dr. Tahir Argungu na Jami'ar Shehu Usman Dan Fodiyo domin sun ba da shawarwari wajen ƙa'idojin rubutu, da Profesa Sambo Ali Junaidu na Jami'ar Shehu Dan Fodiyo wanda ya taimaka da shawarwari da bayanai da hukumar tarihi ta jihar Sokoto wato Waziri General History Bureau da yarana da suka taimaka wajen typing. Allah ya saka wa kowa da alhairi, amin. Sai malam ya ce gabatarwa Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo, rayuwarsa da ayyukansa. Godiya da yabo su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka yi koyi da su har ranar alkiyama. Wannan littafin ya ƙunshi bayanin rayuwar Mujaddadi na 12 wanda ya jaddada addinin musulunci a ƙasar Afirka ta yamma, musamman arewacin Najeriya da wasu garuruwa daga cikin ƙasashen da ke makwabtaka da su. Fitilar zamaninsa babban malami Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, tun daga nasabarsa, haihuwarsa, tashinsa, neman iliminsa, karantarwarsa, wa'azinsa da jihadinsa da dukkan ayyukan da ya yi a cikin rayuwarsa har zuwa cikawarsa bayan kafa daular musulunci wacce ke hukunci da littafin Allah da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mai babban birni hedikwata a birnin Sokoto. Kuma shi wannan littafin ya kunshi bayanin wasu daga muhimman mutanen da ke tare da shehu, waɗanda suka hada da matansa, 'ya'yansa, almajiransa
sahibansa. Wannan littafi ya ƙoƙarin tattara bayanan littattafan marubuta daban-daban da suka gabace su, waɗanda suka yi rubutu akan Shehu Usman da daular Sokoto. Ya faɗaɗa nasu bayanan, sa'annan ya ƙara wasu bayanai da ba su zo da su ba. Littafin ya bambanta da sauran littattafai ta hanyar faɗaɗa bayanai akan rayuwa da ayyukan shehu da kuma somawa da bayanai akan ma'anar kalmar mujaddidi da tarihi. Mujaddadayen da aka yi kafin shehu. Kuma littafin ya rufe a fasulla masu bayanai akan waɗanda ke tare da shehu, kamar 'ya'yansa, almajiransa. Haka kuma na fassara wannan littafin zuwa harshen larabci domin amfanin sauran musulmin duniya gaba ɗaya. A cikin ƙasashen musulmi, musamman ƙasashen larabawa, akwai kuma niyyar fassarawa zuwa turanci. Wannan littafin ya ƙunshi gabatarwa da fasulla 16 kamar haka. Fasali na farko, ma'anar kalimar mujaddidi, asalin tajdidi a cikin musulunci, sharuɗin mujaddidi da siffofinsa, sunayen mujaddadayen da aka yi kafin zuwan Shehu Usman da takaitaccen bayani a kansu. Fasali na biyu, takaitaccen tarihin kabilar Shehu Usman, Turankawa da Fulani. Fasali na uku, bisharar samuwar Shehu Usman dan Fodiyo, nasabarsa, haihuwarsa, neman iliminsa, malamansa da rubuce-rubucensa. Fasali na hudu, rubuce-rubucen Shehu Usman da matsayinsa ga fannonin ilimi daban-daban. Fasali na biyar, yanayin ƙasar Hausa kafin wa'azin Shehu Usman. Fasali na shida, farkon fara kira zuwa ga addinin, wa'azi, ga gargaɗi da karantarwa. Fasali na bakwai, hijirar Shehu Usman jama'arsa zuwa Gudu. Fasali na takwas, farkon yaƙe-yaƙen jihadi da takaitaccen bayani wasu daga muhimman yaƙe-yaƙen da aka yi. Fasali na tara, waɗanda shehu ya ba tuta da faɗaɗar Shehu Usman zuwa manya-manyan garuruwan Hausa. Fasali na 10, tsarin mulki da siyasar daular Sokoto. Fasali na 11, siffofin Shehu Usman na jiki da halayensa da ɗabi'unsa da mazhabarsa da kuma ɗariƙarsa. Fasali na 12, wasu daga cikin wuraren da Shehu Usmanu ya zauna. Fasali na 13, nasarorin Shehu Usmanu da wasu daga cikin karamominsa. Fasali na 14, rasuwar Shehu Usmanu, matansa da ɗiyansa. Fasali na 15, sarakunan musulunci tun daga Shehu Usmanu zuwa yau da wasu daga cikin shahararrun 'ya'yan shehu. Fasali na 16, 'yan uwan haihuwar Shehu Usman, wazirinsa, alƙalansa, limamansa, larannansa, mataimakansa, almajiransa, sahibansa, hadimansa da marubutansa. Sa'annan kammalawa. Fasali na farko a cikin wannan littafin, ma'anar kalmar mujaddidi, asalin tajdidi a cikin musulunci, sunayen mujaddadayen da aka yi kafin Shehu Usman da takaitaccen bayani a kansu. Kalmar mujaddadi ta samu asali daga jaddadawa, ma'ana wanda yake ma'anarsa a cikin harshen larabci ya sabunta. A nan kuma idan aka ce mujaddadi ana nufin wani mutum da ke sabunta wasu al'amura na addini wanda manzon Allah annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a kansa ya zo da shi, ko kuma wani da yake rayar da sunna daga sunnonin manzo, domin mujaddidai ba sabon addini suke zuwa da shi ba. Allah ya ce, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Fassara: a yau na kammala muku addininku kuma na cika ni'imata a kanku kuma na yarda da musulunci ya zama addini a gare ku. Suratul Ma'ida aya ta 13. Wannan aya tana nuna cewa addinin musulunci ya cika tun lokacin annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma shi annabi Muhammad shine ƙarshen annabawa da manzanni, kamar yadda Allah ya ce, walakin rasulullahi wa hataman nabiyyin.
fassara. Kuma amma shi Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance manzon Allah kuma cikon annabawa. Wannan aya ta nuna cewa annabi Muhammad shine ƙarshen annabawa da manzanni, domin tun da aka ce ƙarshen annabawa ne, wannan ya nuna har manzanni, domin ba wanda ke zama manzo sai ya zama annabi. Ma'ana kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Saboda haka in babu annabci babu manzanci, a lura. Don haka su mujaddidai suna rayar da wata sunna ce daga sunnonin annabi, ko su kawar da wata bid'a daga cikin bid'o'in shaitan ko waɗanda mutane suka ƙaga. Sanannen abu ne cewa a cikin musulunci akwai abubuwan da ba su karɓar canji, kamar abubuwan da suka shafi aƙida, wajen imani da Allah, mala'iku da sauransu, da wasu abubuwa na hukunce-hukunce kamar hukuncin zina, sata, giya da sauransu. Haka kuma kamar rukunin musulunci, wato wajibcin sallah, azumi, zakka, hajji ga wanda ya cika sharuɗansu. Saboda haka bai kamata wani ya yi zaton cewa su mujaddidai suna sake shari'ar musulunci ne ko suna zuwa da sabon addini. A nan ma kawo ƙarshen wannan karo, wato a cikin littafin mujaddidi Shehu Usmanu, rayuwarsa da ayyukansa. Kada ka manta dan uwa, kana sauraron wannan daga Narami TV. Kada ka manta da nuna mana alamar subscribe, kuma nuna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shararwar mu da zaran mun dora. Muna godiya kwarai da gaske. Kada kuma ka manta ka yi mana sharing, kada ka manta da nuna mana alamar lakin, domin haka yake ƙara mana ƙwarin gwiwa cewa lalle kuna amfana da wannan tarihi da muke kawo muku. A wadadin ni Saifullahi Yusuf Usman nake cewa mu haɗu a wani karon. Mun gode.